san za ki mamakin zo, amma ba fitina ce ta da mu ba, ba kuma wani tashin hankali bane ba. A matsayina na aminin mijinki, na zo ne saboda mu dan tattauna akan yan abubuwan da suke faruwa. Ina ganin wannan abin da yake faruwa ba abu ne da zaki ɓata rai, ta da hankalinki har ya zamanto ana dan tsuguna tashi. Wannan ba daidai bane ba, ko ba gaskiya ba. Saboda ita wannan rayuwar da yake gani, duk lokacin da aka ce mutum zai ƙara aure, ba wai zai ƙara bane ba don ya baƙanta miki ko don wani huce haushi a kanki. Gashi nan duk unguwan nan tamu ba mutumin da yake ban matarsa irin shi, ko ba gaskiya? Wannan gaskiya ne. To, saboda haka ni amfanin zuwa na kamar yadda Allah ya umarce mu cewar ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zikir inda zikira tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, ita tunatarwa mumini fa kawai take amfana. Saboda haka ina fatan wannan zuwa namu da wannan tattaunawa da zamu yi, mu tunatar da ki aje dukkanin wasu makamai da kika yi tanadi domin yakar wannan al'amari. Da Allah da Annabi ki aje su, domin shi wannan aure da wannan amini nawa yake so yi, aure ne na jihadi, aure ne wanda zai taimaki baiwar Allah nan. Wallahi yarinya ce a cikin matsala, wanda idan aka yi auren nan ceto rayuwar ta za a yi daga cikin kangi da kuncin rayuwa da take ciki. Wannan shine dalilin hujjar yin auren nan namu, ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya ne, tun ma in an duba za ka ga auren nan duk abin nan cewa aka yi gyara wata ta shigo, ba cewa aka yi a'a bara wata ta fita wata ta shigo ba. Kuma abin nan harka ma fa suke ba. Wallahi. Kuma dai harkar nan gaba ɗaya in muka koma ta a addinance ma abin da Allah ya umarce mu cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wankihu wa dabu lakum minan nisa'i masana warba. Ma'ana babu inda Allah ma ya fara cewa a auri mace kwaya ɗaya. Umurtan mu aka yi mu fara da 2 ko 3 ko 4 matukar za mu yi adalci. To ni tun muna yara rabon da in ga aboki mai adalcin wannan abokin nawa, wallahi ni gaskiya ba ce miki akwai wanda ya fi shi ba. Saboda haka zai zama na da ke gashi tun kafin ta zo yana mata kallon ma kamar kanwaki. Kin ga wannan kalmomi ne da hange na cewar zai yi adalci. Saboda haka Allah da Annabi muna kiranki da ki dubi Allah, ki ji tsoron Allah, wannan abu ki bari a yi shi a zauna lafiya. Allah kuma ki yi haƙuri. Ko akwai gyara, ko akwai gyara. Ai sadaka Allahu lazim. Ai ka gama komai. Akramaka Allah, kana ta zuba surutu. Bari in kawo maka ruwa ka sha. Allah. Ko Allah. To, da tukunci haka kuma? To alhamdulillah Allah sai aikin da kai kyau. Kai kokari. Allah wannan kallaga da cikin sai da asali sanyi. Bari in gaya ma, ko ba yau ba, idan ka ga mutum ya yi kololuwa a matsayin ɗan iska ko mura kunya, to jawo masa ayar Allah. Idan jikinsa zai yi sanyi ya mutu, in dai mutumin da su raguwar karɓar imani da kuma nasarar ribar rayuwa a gida. Musamman kuma in ya iya jera Hausa kamar ka. Ai nan ɗin ma ba ga da muka rubuta ta zare-zaren idanu ba, to da naga ta fara saukowa da ta ki saukowa, wato akwai lafiyayyen hadisai a aje. Sannan ina da kuma kasan su irin wannan matan sai ka tana da wasu larabcin, wani larabcin ma za ka ga yadda za ka ci naman kaza ake magana, amma sai ka juya shi a matsayin kamar wani tarihi ne wanda wani al'amari ya faru. Ina jin ka ga